kai shiru kai zugum kamar amma ba lafiya ne? Gaskiya ba lafiya ba, ina cikin tashin hankali. Me ya faru? Aikin banza aikin. Tsakani da Allah kullun ina faɗa maka ya kamata ka bude idanunka ka gane masoyanka ka gane makiyanka. Nan ka dau tangame mai rago ka ba baba sukata da sunan ya je ya laya. Mutumin da ba kaunar ka yake ba. Mudi Maliyas can wajen shaye-shayen nashi ya bugi matarsa ya sake ta. Bai da mamata ka dau rago ka bashi. Fi sabilillahi tsakani da Allah mutanen nan ina suke. Yanzu tun da gari ya waye sun zo sun gaishe ka da kullun ga su a tare da kai saboda neman abin hannun ka ake so. Kai dai ba za ka rabu da tsegumi ba to gani a bayanka ba inda na je Alhaji ne ya aike ni gashi kuma na dawo. Wai da yake Mudi na can hayi nake magana amala da ba da kai Mudi da yake Allah na fito. Har kullun shi yasa nake ce maka na samu hotunan ka kyawawa na je na bugo fasta siyasa mai zuwa ai takara ya kamata. Wai ga ma zan tsaya takara. Wai saboda kaunar ka da kishi da nake nan kai ma ka shigo ciki. Za su gaba ruwa.